Nan da nan. Haba mai gida. Ina biyo ka kana ta tahiya ina za ka haka? To ni ta zan yi wurin bidan abin da na ci. To mai gida amma na haɗa maka soket ɗin gidan ga gaba ɗaya da gulob da fanka duk sun ƙone. Kina nuhi yanzu gulob ɗin da ni so da hankokin da ni so gidan ga da kanun gulob kina duk sun ƙone. Duk sun ƙone. To mina nan abin da ya kamata ki yi tanadin su. Shi ne kika ce min sun ƙone. A'a mai gida gaskiya kakka ce min haka. Wallahi masu inganci dai abba ka saye mai gida. Ba sai masu inganci ba? Gaskiya baka so masu inganci ba mai gida. To shikenan. Sai na dawo. To. Tunda dai ban so masu inganci ba ko? Allah. Ko yau na so kayan wuta, gobe na so kayan wuta, na so wanka, na hatta da AC na ke. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Mallan sha rubutu lahiya kana tahiya kana hwama bala'i kana sababi kai ɗaya ga hanya. Ka san mata yadda suke. Yau ka diba hagan dan golobo, yau gidan ga nau. Ban da iko in so kayan wuta ta kone su. Sha rubutu, ina kaka sayan kayan wutar lantarki. Wuri dan gadabu, electronic ta naka san kayayyaki. Haba. To ai kai sha rubutu yanzu kai ya waye. Mu nan jihar Sokoto, Kebbi, Zamfara, arewacin Najeriya gaba ɗaya babu shahararren shagon kayan wutar lantarki. In dai kayan wutar lantarki kaka so masu inganci, to ka garzaya zuwa Agonico electronic. Yanzu kana nuhin kayan wutar Agonico electronic sun yi kowane irin kayan wuta masu kokoro da inganci. Ƙwarai ko, in dai kana son su cikin farashi mai sauƙi, kama daga chandelier, wayar sabis wadda aka jan wuta da ita, ƙaramar waya ta sama gida, gulob, duk da abin da ka sani na harkar kayan wuta, to Agonico electronic sun tanade shi kuma cikin farashi mai sauƙi. Sannan in ka tuntuɓe su ka kwaɗa musu abin da haka so, to Agonico za su ɗauke shi su kai ma har inda kake, kuma duk cikin farashi mai sauƙi. Nan jihar Sokoto suke ko ina suke? Agonico electronic suna cikin babban birnin jihar Sokoto, kan titin Mai Tuta Road, opposite Okeka Bookshop, Bellowe. Kana ji? Ba kai ɗaya ba, da dukkan masu buƙatar kayan wutar lantarki masu kyau kuma masu inganci. Maza ku garzaya Agonico electronic wanda yake cikin jihar Sokoto, kan titin Mai Tuta Road, opposite Okeka Bookshop, Bellowe. Ko kuma ku tuntuɓe su a kan lambar wayar su kamar haka.